yadda ake cirewa ta Kano BC2C security ba tare da kwamfuta ba. Da farko dai mutum sai ka fara kashe wayar tukuna. Bayan ka kashe ta mutu, farkon yadda za ka gane cewar wayar ta mutu shi ne za ka ji ta yi vibrating hannunka. Bayan ta mutu sai ka danne fawa ɗinta na kunnawa da kuma fawa da bolin ɗinta na ƙara a lokaci guda a tare. Bayan ta kawo ka zuwa ga wannan fuskar sai ka yi amfani da bolin na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa ƙasa ga nan zuwa kan factory rayin ɗinnan. Bayan ka kawo ta zuwa kan factory ne ka taɓa fawa. Sai ka jira ta haɗa abin da take yi tukuna. Za ta kashe kanta ta sake kunna kanta, za ta yi sacin na wani lokaci. Wata takan yi minti 2, wata kuma takan yi minti 3, wata ma har 5, kai wata ma takan yi har minti 10. Don haka sai ka jira ta har ta gama sacin ɗin ta kawo ka fuska zuwa ta gaba. Kar ka tsora ta karata na kazatuwar ko ta lalace ne. Kwamfuta ba. To bayan ka yi mata resto ko ka yi mata bypass, ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi sai kai kokari ka samu wata wayar ka kunna hotspot ɗinta, kanan ka yi connecting na wifi ɗinta. Bayan ka yi connecting na wifi ɗinta da hotspot ɗinka na wata wayar, to sai ka zo sai ka taɓa start ɗin nan. Bayan ka taɓa start ɗin nan sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni yanzu gashi tana kan Najeriya. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki sai ka taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next ɗin nan, za ta nemi ka yi connecting ɗin. Bayan ka yi connecting na wifi ɗinka ka gama. Bayan ka yi connecting na wifi ɗinka sai ka dawo back, sai ka sake taɓa next. To bayan ka taɓa ne sai ka sanya wannan kibiyar. Bayan ka sanya wannan kibiyar sai ka zo ka sake taɓa next, sai ka jira ta ɗan yi sacin na ɗan wani lokaci.
Idan kaga tana dogon sacin irin wannan ya danganta da network din wayar naka, karfin network ɗinta ko kuma network din karfin network din gurin da kake. Sai ka jira ta har ka gama installing update tukuna. Bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar sai ka taba wannan denote copy, sai ka sake dan jiranta kaɗan na ɗan wani lokaci. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar sai ka sanya mata password ɗinta idan ka sani. Idan kuma baka sani ba, kana da Google account a kansa baka manta shi ba, sai ka sanya ka wuce. In kuma yanzu da yake mun san password ɗin, ya ka sanya password ɗinta. Bayan ka sa password ɗinta sai ka taba wannan kibiyar ko kuma ka taba next. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar ga guri nan ta nuna ma, ya ka taba skip, ya ka sake taba wannan skip din, ya ka sake dan jira. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, ko dai ka ja sama ko kuma ka taba mu, ka sake taba mu, sai ka sake taba mu din, sai kuma ka taba wannan accept din. To bayan ta kawo ka zuwa nan sai ka ja sama, sai ka taba wannan OK din. Wannan ina samun gyara ne. To bayan ta kawo ka zuwa nan sai ka gashi nan ta nemi ka sanya fingerprint ko face unlock idan kana so ka sanya zai. Idan baka so ga nan ta kara rubuta ma skip anyway, sai ka taba skip anyway, sai kuma ka zo ka taba wannan gurin da ta rubuta OK din nan. Bayan ta rubuta ta kawo ka ne ka taba start. To alhamdulillah yanzu ga wayar mu ta buɗe, ta dawo zuwa fuskar ta asali. To kamar haka zaka cire kowanne irin security ka manta a wayarka, ko kuma ka yi mata restore ko bypass kake so ka fitar da ita zuwa fuskar ta asali. Dan Allah dan uwa, idan ya kasance wannan shine halartar ka wannan channel ta DGM Technology, kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan video ya kayata ka, dan Allah kar ka manta ka danna mana like, domin danna alamar like ɗinka zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen